Yo, assalamu alaikum, barka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim mai suna Azabar So, lallai ya shigo a shagonmu. Da haka ga wanda suke da ra'ayi akan wannan fim ɗin za ku iya mana magana ta wannan lambar namu kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce lambar kamfaninmu, ta nan ne za ku iya samun duk wasu sabbin fina-finai. Hallo, kamar yadda na sha yin bayani ga wanda suke son su rika samun sabbin fina-finan ba za su rika yi mana magana. Za ku iya mana magana ta wannan lamba domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ku iya mallakar fina-finanmu a cikin sauƙi. Kamar da kuka sani, Hallo group ɗinmu na VIP buɗe yake ga waɗanda suke da sha'awar shiga group namu. Za ku iya shiga group namu a cikin farashi mai sauƙi. Sannan kuma ga 'yan downloading wanda suke harkar kasuwanci, to lallai ba shakka za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lamba ta WhatsApp ko kuma ku yi mana magana ta kan Telegram. Insha Allahu ma'aikatanmu za su duba kuma su amsa muku saƙo cikin lokaci, sannan kuma ba tare da an ɓata muku lokaci ba. Kamar da kuka sani dai, sunana Muhammad Abdul, shugaban sashi na ɓangaren fina-finai. Nakan zo a duk sati da ɗauko muku da kawo muku tallukan wasu fina-finai waɗanda na kalla kuma na tabbatar da fassarar su yayi kyau, sannan kuma na tabbatar da ingancin su. Zan iya cewa dukkan wanda yake bibiyar wannan shafin nawa yana iya shaida cewa bana kawo fim ɗin da bai da kyau. Don haka wannan fim ku zo ku garzaya ku sami wannan fim a cikin farashi mai sauƙi, ta yadda za ku iya mallakar wannan fim. Na gode.